CPC fatin matasa yau jama'a mun shirya gasa ku zo ku daina wasa filin gasa babu wasa Mustapha Usman ka amsa Mustapha ko ina ka dosa sai ka je ana gafarasa Mustapha kai ka cinye gasa kai sai ma ranar siyasa ni Yarima Abdallah dole na dangwala wa baba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman for Fatis kuma santaral mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman for Fatis kuma santaral mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman for Fatis kuma santaral mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba buwayi sannu gwani mai canza yayi ana zafi kaga an yi sanyi Mustapha yanzu muna tsamayi ka zo ka ja mu je mu duba dan kai baka shirya zamba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba Mustapha Usman nawa ni halin ka nake yabawa dan lamarin ka ba gazawa kyauta kai ba ka hanawa dan haka mu kai za mu zaɓa babu kabilanci da gaba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba Mustapha kai ne jarumi na kai muka ce a dare da rana Mustapha mu mun baka kauna kai zan baiwa ƙuri'ana ran zaɓe mu kai muke so ba za mu bi masu yaudara ba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba CPC ita ce muke so mai adalci sai ka taso alkhairi da ta yayi naso don haka duk jama'a mu taso zo mu da kwanmu da kwarkwatar mu CPC fati na baba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba yau jama'a an shirya gasa don haka kar mu tsaya da wasa CPC fatin matasa gagara gasan masu gasa idan rana ta fito ku gane wallahi hannu ba zai tare ba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba Mustapha Usman kori mai kyawun tsayuwa da tsari ga makiya sun kama bori an zuba shifci ba tsirari ana ta kiran mu je mu haura kun ga alama ce ta zamba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba ina gwanin wani ganawa mai kaunar duka talakawa don haka mu ba ma adawa sannan ba ma yin gazawa adalcin ka muke bukata Mustapha mai kaunar mu baba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba yan wawa mun ki mu karba domin Mustapha za mu zaɓa fatis kuma santaral mu karba don haka kar mu tsaya da kwaba Mustapha kai ne jarumin mu ran zaɓe kai za mu duba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba ya jama'a ne ga gwani na ku saurara ga bayana kar ku yi wasa yan uwana mai halin girma gwani na lallai mun yi farar dabara in muka dangwala wa baba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba ina makiyan mu ku zo ku kalla irin alkhairi za ku kalla dan tafiyar mu babu illa manya yara duk ku kalla irin tafiyar da mun ka shirya dan tafiya ce babu zamba CPC za mu zaɓa Mustapha Usman kore tasko central mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba
kwanan namu sai ragewa don haka tun kafin tsayawa mu warware zare da abawa in kuma mun ce ba hakan ba mun yi tawaye a baba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Mu zaɓi gwamna a CPC mu zaɓi sanata a CPC sannan reps ma CPC sannan house CPC in kuma mun ki mu zaɓi wannan ya zama mun ki mu zaɓi baba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Idan haka al'umma mu lura shi fa siyasa sai da kara mi adalci ban da kwara in muka yi haka za mu tsira kun ga ashe duka yan adawa dole su kama kafa da baba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Ya jama'a ta ga kwatance CPC ita ce ta dace don haka mu kuma mun kasance ran zaɓe mu fito mu kwace mulkin dan ya taho gare mu mi adalci babu zamba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Gaisuwa ta gungu za ta sauka Alhaji Abdullahi Sanda wajiya mai hali na kiriki Abubakar Haruna Bilal sakatare ga gaisuwar ka Najeriya sai baba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Shugabannin tafiyar mu Alhaji Yusuf Balanawa Mustapha godiya yake yi Alhaji Haruna mai buhu kai magun gaba bakaranta Najeriya sai baba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Ciyamomin wadikar kumanta Ibrahim Muhammadu Ajama Bolewa ciyaman Yakubu Muhammad da ya kai ne ciyaman na bolewa bidan baka da zamba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Muhammadu Bello Yarimara Muhammadu Haruna Dogote Suleiman Kanto Majarumina Baba Bubare Bari Bauya ina Ibrahim mai gishiri dogoni ni babu gaba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Nura Bako Karnawa Abaleli Saninawa Abdullahi Esinawa Abba Usman Tireda Alhaji Balarabe Karami kawo kansila kuma ban bari ba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Rima Ibrahim Isiyaku kansila bari bauya Alhaji Kusani Arki mai Sadi Ahmadu mai hula ina kake Abba mai Samira uban Hassan da Usaini baba. CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore underscore central mu karɓa idan makiya sun shiga sharri mu alkhairi za mu girba. Mu CPC za mu zaɓa Mustapha Usman Kore Fatis kuma santaral mu karɓa idan makiya sun shuka sharri mu alkhairi za mu girba.